S. Jibril on the beat. Da rasa haka so yake da ba za na fara ba, balle na kamo da san kima ke birni rana. Sai da na shiga cikin ƙaunar yake masoyiyata, na kamo da san ki har cikin zuciyata, sannan zaki nuna baki suna na fuskanta. Amma tunanin ki sama ba zan sani ba, kawai kina bari na a duhu ne ban fashinta ba, sai daga baya na gana san ba su bane ba. Amma ki take da Allah komai ki kai gurina. Kin cika zuciya komai ne mai ki ba na burge ki, in na yi wanka na kwalliya da domin ki, sai ki nuna min masan ki ban burge ki ba. Duniya da faɗi ki sani kin jiya, za na je wani gurin can na ɗan tsaya, wacce ta karɓe na hannu bibiya zuciya, ta ce tana sona na barki ta kula da ni. Wayo ni zuciyata, wayo ni rayuwata, idan na san haka so da ke da ba zan so ba, na rasa kina barkitin da ke nuna bakin so na kima. Kina ta kamar kina da kyau, shi yasa ki jana a kasa tamkar wani ba. Amma ba komai, ai Allah na ganin abin da ke kai mini, bin da ke kai mini, kuma na sani yakina Allahu zai bi mini dar abin da ke kai mini, zaki kai gani. Har abada ba zan yafe maki ba, don ki forar min da zuciyata.